je haƙuri ba. Wallahi you can't fight a man with cewa to kai haƙuri yau, to kai haƙuri gobe. That's not. You just send you away. Abincin da kike ci, abincin nan da kike ci kullum kika tambaye shi me best food din shi, ran da ya bata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain kai sadaka a gidan arawai, ka manajin aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Dauki kudin ki, yi mishi abincin da yafi so, ki feshe turaren da yafi so, ki labe a daki, kina ta leke. When he comes around, yana zuwa dining kwanan makin canza ta, yana bude ta. Zaki ga ki kalle shi daga cikin dakin ki labe, zaki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyan sallama ba, zaki ce na shi ina kike? Sanda zuwa yalla bai, sanda zuwa. Yana zuwa turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya dauke 50%. 30% out of it ya bi saura 20%. 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min dazu baki kyauta, wallahi na san ban kyauta ba. Aka yi hakuri, wallahi na san ban kyauta, na san baki, ni fa ba na san irin wannan, yana bata mura. Kai hakuri, I know it, I know. Kai hakuri, kai hakuri. A wurin har kina da wani aji ne? Ke har kina da wani aji? Ina kika ga aji? Ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine serious. Ki ce Omer da Zira. Ko the best what do you call it? The best seasonal film ko? Shine Omer da Zira. Ki je ki bude Hausa novels kina karantawa. Ki bude ki bude Hausa fina-finai kina ta karantawa. Wai a wurin wayannan mutane they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada. Wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him. Abin da yasa aka ce mu ne Hausa Fulani masu matsala, muna da yare a Najeriya irin su Yarbawa, muna da irin Inyamurai, shi yasa idan mazajen mu suka auro su ba ma iya competition da su. You cannot compete with them. Ba za ki iya competition da su ba. Suna da wani matsala su. Idan har ni na san wata bayar biya da na sani, aurenta ya mutu a Lagos, ta zo arewa, wallahi Bahaushe ne ya aure ta bayan shekara 15 sai Bahaushe ya dauke ta, bayar biya ki daukanta. Domin tambaya ɗaya za a yi, mijinta yana da rai, a ce yana da rai, ba ta da halin kirki. The conclusion ko ba ta da halin kirki. Ke ku a arewa mu Hausa Fulani an koya mana kirari. Namiji 10 ba uba 10 bane. Namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki. Namiji buhun kaya, namiji tsantsan majina. Mahaifiyarki ne za ta je ta shaƙe mijinki a idan ba da shi. Mahaifiyarki ce za ta koya miki sata ki ɗebi abincin miji kina kai mata. Mahaifiyarki ce za ki koya miki sauraron wani namiji ta ce cousin ɗinta ne, ai dan uwanta ne, kaza kaza, ba tsari ba komai. Ta koya miki sai mu. Wannan in kina son ki zauna lafiya a matsayin ki na ƴa mace, ran da aka zo shi yasa a courses da muke yi wa ma'aurata, dole ki tambaye shi wani kaya fi son mata ta sa. Idan dannuwa kike sawa, ki sa zannuwa, ki kamshe, ki waye, to yanzu yana son skirt da blouse, yana son ki dame da jeans, yana so ki fito matan zamani, dole ki nemo su ki iya. Aure ya wuce tunaninki wallahi, it's not what you think. Idan yana so a ci abin an miki dining table, shi dining table baya burge shi, tabarma yake so a zauna, entertain him da tabarma. Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock yabancin shi is ready. Dole kawai ajiye tarbiyyar gidanku, ajiye tarbiyyar, if you want to be successful a gidan aure. Ke barin gaya miki, mazimjin da bake da mata 4 haka Allah ya da namiji, you cannot escape that. Wallahi ko mahaukaci ne, wannan emotional contact da muke fada, ko mahaukaci ne baya mutuwa, yana nan. Zai ci abinci mummuna, zai sha ruwan kwata, zai yi datti shekaru baya, amma yana ganin mace ya san mace ce. Ba zai mutu da zaman for you, amma kuma a gidan auren ana tantancewa wace ce. Waye to wannan ne ake fighting for homemaker. Ke ce likitan mijinki, ke ce computer analyst ɗinsa, ke ce accountant ɗinsa, ke ce nurse ɗinsa, ke ce ƙawarsa. Call me if you want to call. By the day ya ce yana ɗakin ki jikin shi na bari, because duk logic ɗin kin sani. You know it. Duk logic ɗin kin sani. That's just the plain truth. Ya zo ya ɓata rai kin masa kirari. Ya ɓata rai kin masa waga. Ni ma na mun waga. Ni ba?